Assalamu alaikum. Sunana Mubarak Nasir Adam, wanda kuka fi sani da M-Killa. Ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin so sirrin zuciya. Kun ga takardarsa. Wannan ƙayataccen shiri yana nan yana sauka akan YouTube channel mai suna M Sheba TV. Wannan shine ya fito a cikin fim ɗin mai suna Goje. Wannan kuma shine ya fito a ciki da suna Mafarauci. Ku kasance a cikin YouTube channel mai suna M Sheba TV. M Sheba TV. So sirrin zuciya. Sirrin zuciya. Muna jira muku shiga ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. So sirrin zuciya. Ba mace ba namiji. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Faiza Mamaki wacce aka fi sani da Amsalla. Jaruma a masana'antar Kanewu. Muna muku tallan YouTube channel mai suna M Sheba TV. Wanda muke dora muku wannan fim da kwalli ne kuna jira mai suna So Sirrin Zuciya. Wanda muke dora muku shi duk ranar Alhamis karfe 8 na dare. Insha Allah. Ku danna mana like, ku danna mana subscribe. Mun gode, mun gode. A sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abu sanin cewa in dai na yaka ya aka kullu ta biyu da kullu ta yau na lissa ba ne na ku dan ba su ya masana Kano nake san da ku cewa to fa akwai ta da gaban labari ma'ana in sanar da ku abin da ku da kullu ne ba ke dan shi ba TV YouTube channel can channel din ma sai ka shiga ka danna subscribe sannan ka danna alamar kararra sannan ka gane bai ma muke dora to mun fa fara dora fina-finan mu tun talatal ma'ana mun fara episode 1 so sirrin zuciya mun dora 2 mun dora 3 mun dora 4 dan haka duk ranan alhamis karki saki karka saki musamman samari da yan mata an ce zuciya to na san ido sai ai kwadayin ne ake haskawa dan haka M Sheba ya shirya domin kawatar da su musamman a cikin wannan wata mai girma karka saki a zaka labari daga ranar alhamis karfe 8 na dare ka danna subscribe ka danna garewa na ku inda rabban dan ba shi har abada assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barka da wannan lokaci am sunana abba fali wanda kuka sani still da falan da eh mana na zo muku da ƙayataccen YouTube channel cikakke mai nagari mai kuma jini a jika mai suna M Sheba TV mutane na kada ku sake a baku labari akwai wani zazzaban fim zazzafa eh mana mai suna so sirrin zuciya ku tafi domin kafce kallon ku domin kashe kwarkwatocin idan M Sheba TV naku ne eh mana haka zalika abba kwalan ma naku ne muna sakan muku shi duk ranar alhamis karfe 8 na dare mun saki na daya na biyu na uku na hudu jama'a dan girma Allah kada ku sake a sake na biyar ba ku je kun kafta wani subscribe ba sannan kun danne mana a alama kararrawa ina mutane da karamar hukumar rogo abba kwala ne naku dan girma Allah kada ku bani kunya domin na cika baki a gare ku na ce sai an samu subscribe miliyan da wani abu ga mutane da karamar hukumar rogo dan girma Allah kada ku bani mamaki abba kwala ne naku abba kwala Ahmad dan dara bada Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa kafitanin musulman duniya barka da shigowar wannan wata mai albarka da fatan kuma kowa da kowa ya sha ruwa lafiya. Har kullun dani ne naku Mubarak Ma'aruf wanda kuka fi sani da M Sheba Kuntau. To a yau ma fa wannan shahararren series din da muka dade muna kawo muku tallan shi. To lokaci yayi domin mun saki episode 1, episode 2, episode 3, mun saki episode 4. Wanda muke sa shi duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare akan YouTube channel din mu mai suna M Sheba TV. Wannan ita ce fastam so sirrin zuciya ga sunan YouTube channel din mu nan akan M Sheba TV. Kada ku bari a ba ku labari. Muna sakin sa duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana ƙararrawa yanda da zaha mu dora muku shirye-shiryen mu za ku same su cikin sauki akan wayoyin ku ga na fa ga ina san Allah wannan dabi ne tsakanin da shi a wannan filin sai dai wanda ya karkashe kwarkwata idan sa ya gani ba yaudara a ciki mu ma'aikata ne na gaske so sirrin zuciya yadda mutanen mu mai suna M Sheba TV
sunansu M Sheba Kwanto, amma YouTube din da ake gani M Sheba TV. In kuka yi sacin za ku gani da hotonsa, ku kalle shi sosai. Kada ku bari a ba ku labari. Gani ga mai dawa a cikin fim ɗin so sirrin zuciya. Ai mun ne in yanke mata hanci. Da bushen iska sosai. Ko ko kalla masoya. Mun gode masoya. A huta lafiya. Assalamu alaikum dimbin masoya magoya baya. Sunana Abubakar KSR wanda ko ba san da Alhajin Hamisu Breaker Dorai jajaye na cikin fim ɗin a duniya. To yau ma na bujuro muku da so sirrin zuciya. Wannan fim ɗin yana ɗaya daga cikin fina-finan da nake so a cikin zuciyata. An fara ɗora kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku, kana kuma yanzu an ƙara ɗora kashi na huɗu. Ku garzaya ku kashe kwarkwatar idanku domin kasancewa da mu a N Sheba TV, shi ne YouTube ɗin da ake sakawa duk ranar Alhamis da yardan Maidu Jalla wa'ala ƙarfe 8 na yamma. Kada ku gane ko ba ni ba ne, ni ne mai ina son Allah nan, ni mai takama da Jalla wa Azza da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da umma, umma mai ƙaunar Maidu ya kalli so sirrin zuciya kashi na ɗaya har zuwa kashi na huɗu a YouTube. Kai ma ƴan downloading muna nan gare ku, amma yanzu ku fara kashe kwarkwatar idanunku a M Sheba TV don kasancewa da wannan kaftafaren harshaƙin fim ɗin mai suna so sirrin zuciya. Maidu ya dafa, ni da wande ne, da wande. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, hakullin ni ne naku Abba Tiyaman Bubu, wato jarumi a masana'antar kamiyo. Ina mai farin cikin sanar da ku wato YouTube channel din mai suna M Sheba TV. Fim ɗin nan da kuka daɗe kuna jira wato so sirrin zuciya, yana nan mun fara ɗora muku mun ɗora episode 1, episode 2, episode 3, episode 4, saboda haka domin ka haɗa labaran na fim ɗin yana da kyau ka je ka sauke su a wayanka ka kalla. Shiri ne mai kyau wanda yake ƙawatar da mutane. Idan ka kalla kai kanka za ka ba wani labari. Har kullum muna maku godiya da irin gudun wanda kuke ba mu. Muna kuma godiya, mun gode. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Assalamu alaikum, ni ne Umar Gaza, wanda aka fi sani da Gaza fa shekara. Muna masu murnar taya ku, muna gayyatar ku da ganin wannan kawataccen shiri namu mai suna so sirrin zuciya, wanda ake nuna shi a tasha ta M Sheba TV, wanda ake nuna a duk ranar Alhamis da ƙarfe 8 na dare. Jajaye, yau ba a ruwan alwala za ka jiƙa ta ka shanye ba, yau sirrin zuciya, so sirrin zuciya za ka zo ka kalla tare da M Sheba TV. Muna gayyatar ku da ku zo ku kalli ƙawataccen shiri mai nishaɗantarwa da faɗakarwa. Sai kun zo.